gusau shirin ta yana da faɗakarwa. In zama uwa mu baɗa ma tashar guje tashar kowa. Zamani abokin tafiya matasa a yanar gizo. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Mai saurare barka da zamani abokin tafiya matasa a duniyar yanar gizo. Shirin da kan zo muku daga nan tashar rediyo Najeriya Pride FM Gusau a kowane mako. Shirin da kan mai da hankali akan ilmantar da matasa duniyar yanar gizo kuma yadda za su ta'ammali da ita yanar gizon domin samun ilimi, ayyukan yi, haɗi da kasuwanci da kuma sanin wasu fasahohi da ake amfani da su domin yin wannan tsari na yanar gizo. Manta muna zanta ne tare da shahararren masanin nan akan duniyar yanar gizo wato Bilyaminu Ibrahim dagaji Gusau wanda ma'aikaci ne a hukumar kimiyyar fasahar zamani ta Najeriya. A wannan mako za mu ɗora inda muka tsaya a wancan mako. Nasiru Musa Adabka ke cewa a yi saurare lafiya. Social media duniyar matasa, a duniyar chatin yanzu ta yi rasa. Ya sa zakatan wasu sun shagalta wasa, ya sa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa ba. Kamar da kuka sani a kowane mako mukan zanta ne tare da masani akan ilimin kimiyyar fasahar zamani din nan kuma ma'aikaci a hukumar ta ƙasa baki ɗaya wato Bilyaminu Ibrahim dagaji Gusau wanda yake mana bayani dalla-dalla akan wannan kimiyya ta fasahar zamani ta yanar gizo-gizo wanda idan za ku iya tuna muna kan bayani ne akan wasu manhajoji da kuma yadda ake tu'ammali da wannan. Malam Bilyaminu mana maka barka da zuwa cikin wannan shiri na wannan mako. Barka ka dai Malam Nasiru. Alhamdulillah Allah ya nuna mana wannan lokaci. Masha Allah. To na sana wancan mako an faro bayani akan kafar nan ta YouTube yanda kuma ake neman wato kuɗi wanda a wancan bayani kana cikin bayani sai lokaci ya mana halin nasa wanda da shi za mu ɗora a wannan mako. Masha Allah Malam Nasiru, kamar yadda mai saurari yake ji mun yi bayani akan ita kafa ta YouTube, wato ita manhaja ce wadda ake yada manufa ko ilimi ko wani abu baiwa da Allah ya maka ta bidiyo kamar da muka yi bayani a wancan mako da ya gabata. Wato ba wai dole sai ka je gidan talabijin ba, a cikin ɗakinka idan kana da waya mai kwakwalwa wato smartphone ko kana da laptop ko computer duk ya ishe ka kai tu'ammali da ita wannan kafa ta YouTube. Muka yi bayani cewa a duk lokacin da ka buɗe wato Gmail so automatically ka samu hanyar shiga ita YouTube ɗin. Kuma muka yi bayani a kai cewa ita YouTube wuri ne wanda za ka ɗora videos naka ba wai kuma a ce nan take kana yin video ka ɗora ba, a za ka iya video ɗinka yanzu ka ɗan ɗau lokaci ka je kai mata kwaskwarima wato akan ita kanta yanar gizo ɗin. Akwai kafofi da za ka gyara bidiyon ka wato za ka yi bayani dalla-dalla ga abin da nake nufi wuri kaza a rubuce ko a bayane wanda mutane za su iya dubo su gani. To amma akwai tsari wanda shi ainihin kafar ta YouTube ta kawo yanda za ka iya ainihin samun abun hannu wato kuɗi a duk lokacin da ke ɗorawa. Na ɗaya daga cikin matakansu shi ne cewa ya zamanto a cikin wata 12 kaga kimanin shekara ɗaya kenan. Ana ɗora videos da ya zamanto cewa masu kallon videos shi ne za ka ga da bayani wancan satin za ka ga duk mai ɗora video wanda ya san me yake koko ya san manufar abin da ake samu za ka ga cewa tun farkon bidiyon sa ya nuna cewa da Allah duk wanda ya kalla ya yi subscribe ka danna kwakwalwa abin nan wannan to wannan abin nan kararrawar da ake cewa ka danna subscribe din yana ba da adadin mutanen da suka kalla kuma suke ainihin tu'ammali da wannan kafar ta kallon bidiyo naka. Kowane mutum da ke kan YouTube yana da nashi channel. Wannan channel din taka ita ce kake cewa mutane su yi subscribe. To wannan subscribe din yana ɗaya daga cikin abin da YouTube su wato masu YouTube ke dubo
a cikin wata 12 ya zamanto adadin mutanen da suka yi subscribing sun kai kimanin mutum 1000. Su ne mataki na farko. Sai mataki na biyu cewa shine a cikin wata 12 din nan kana ɗora videos inda akalla kallon su da ake yi akan kafar ita intanet wato yanar gizo ya zamanto awowin da an ka amfani da su kallo sun kai kimanin awa 4,000 da yan kai. Da zaran kana da mutum 1000 da ke kallo sannan kuma kana da waɗannan awowin to ka cika sharaɗi da zai zamanto cewa za su iya cewa to za a biya ka. To ko da a ce ba kai wannan ba su da kansu suna iya ɗora talla idan suka lura cewa lalle ana tu'ammali da wato channel ɗinka za ka ga suna ɗora talluka waɗanda za su ainihin taimake ka na ka samu abu hannunka. To mai sauraro zai ce to yanzu in aka biya ni ta yaya zan samu kuɗin nan zuwa ainihin kuɗinmu na gida naira. To kamar da ni sha faɗa cewa ita kanta yanar gizo ita kanta YouTube ɗin wuri ne da za ka iya tambaya, kana iya kasa how to monetize YouTube wato ta yaya za a in samu kuɗi ta YouTube. Idan ka sa a cikin wato wurin da ake bincike akan YouTube ɗin wato search bar kenan. Za ka ga videos waɗanda wasu suka yi suke ma bayani dalla-dalla matakin da za ka bi domin ainihin ka samu abun hannu ta amfani da kafan YouTube. Za ka ga cewa na ɗaya akwai partner program review, partner program agreement ɗin wato wasu dokoki ne da suka gindaya waɗanda za kamata ka bi su kafin wato ka cimma wannan matakin. Sannan kuma ana buƙata a ce kana da wani account da ake ce ma Google AdSense. Google AdSense za ka iya ainihin akwai wurin da in ka je yanzu a dashboard ɗinka na YouTube ɗinka za ka ga inda aka sa manage videos. Idan ka je za ka to dokokin da aka gindaya da yanda za ka bi duk komi an bayani. Abinda ake so da kai shine ka yi haƙuri ka bi komi dandala ka bi shi ka fahimta. In ma har turancin da aka bayani ya ma kauyi to kana iya wato kwafat wannan turancin ka je ga Google wani ainihin ita Google inda ake bincike ka ce ta fassara ma shi da Hausa don ka san ƙara samun manufar. Amma kullum ina kira mai tu'ammali da yanar gizo yana da kyau akalla ko da bai je makaranta ba ya ɗan yi ƙoƙari ya zamanto yana fahimtar wasu kalmomi na turanci. Saboda yawanci su waɗanda suka yi kawo ta za ka ga a turance ne ake bani duk da yanzu gaskiya an samu ci gaba da ita Google za ta iya fassara ma abin nan to amma fassarar Google za ka ganta a yamutse tun da ba Hausawa ba ne. Amma in dai ba Haushe kake cikakke to in suka yi bayanin kai ka san yadda bayanin zai zo daman abin da amfani fahimta. So wannan Google AdSense din shine mafi amfani, nan ne za a zanki tattara maka kuɗinka. Wanda idan ka tashi kuma akwai yanda bayani yanda za ka ainihin haɗa bankinka wato account number naka da wannan Google AdSense ɗin yanda idan lokaci ya yi a duk 12 ga wata suke sanar da kai abin da ka samu zuwa kusan 24 shine za a tura ma kuɗinka zuwa account ɗinka na banki. To amma yana buƙatar ainihin jajircewa kuma ya zamanto videos ɗin da zai saboda akwai dokoki ba videos bane da ke nuna tashin hankali ko ta da samun mutane tsoro, sannan kuma ba videos bane da ke nuna tsiraici ko wani lalaci wanda zai gurɓata tarbiyyar mutane. Sannan ya zamanto ba videos bane waɗanda ke ainihin furta kalmomi waɗanda ba sa da daɗi ko don cin zarafi. Ya zamanto dai wuri ne videos ne waɗanda ke ilmantarwa suke ainihin koyar da wata fasaha wadda Allah ya maka baiwa da ita, kai ka san menene wace irin baiwa ce Allah ya maka. So wannan baiwar da Allah ya maka kada yanzu in ka duba ko masu harkar barkwanci din nan sun koma yanzu a nan ne suke dalaga kuma za ka mutane suna kallo. Wannan adadin kallon da ake yi shi YouTube ke dubo su ga mutum nawa ke yi. Idan aka ga cewa masu ziyartar wato wannan kafar taka channel din naka suna da yawa za su ce to wannan lalle za a iya harka da shi. Sai ka ga masu kamfanonin da ke talla su daga sun tsara masu da Allah idan kun ga wanda ana kallo saboda shi bai talla daman ya ga ina ne ake zuwa. Yau ko in ka duba ko gidan talabijin namu sai in za ka je ka bada talla sai ka duba wace talabijin ce aka yi kallo ko wani gidan rediyo ne aka fi saurari. So da wannan ne ake to ita kanta YouTube tana da wannan tsarin
so za ka ga cewa a kullum idan ka yi za ka iya videos ɗinka guda goma, kuma in kana son videos ɗinka su yi tasiri yana da kyau kuma ka yi binciken ta yaya za a yi idan ka yi video ka yi mata kwaskwarima, wato abin da ake ce ma editing. So akwai kuma manhajoji kamar irin su Canvas, irin su Figma da sauransu ma waɗanda in kin je ma ka tambayi Google how to edit my video, yaya zan iya kwaskwarima akan video dina, za ta kawo ma manhajoji daban-daban, kuma akwai waɗanda kyauta ne za ka shiga ka yi. Sai ka koyi a kai. Ga ita kanta YouTube ɗin ma za ka iya tambaya a cikin ta cewa how to edit my video, yaya zan iya kwaskwarima a video na. Za ka ga mutane waɗanda sun yi video suna nuna ma mataki-mataki dalla-dalla yadda za ka yi har ka zo ka kware. Haka. So amfanin editing video shine zai ƙara ba mai kallo dama na ya ga cewa oke lalle ga abin da ake so a yi. Wataƙila maybe a mace akalla ɗan wake ne ta iya yadda ake haɗa garin ɗan wake ko yadda ake ɗan wake, kuma sai kake video a kan shi ko yake video a kan yadda ake ɗinka babban riga. Tun daga yanka daga vegetable da sauransu, ka fahimce ni? To zai ce ake yanzu gashi mun samu shaddan mu ga matakin da za mu ɗauka, ga yadda za ka yanka, duk zai yi bayani. Shi a amfanin kwaskwarima don mai kallo ya zan ka dalla-dalla. Kuma ka sani cewa wannan channel ɗin taka ba wai iya Najeriya ba ko iya Zamfara ɗaya ake iya kallonta ba, a duk wani wanda ke iya tu'ammali da yanar gizo wato intanet zai iya ganin wannan bidiyo naka kuma ya tu'ammali da ita. Idan Allah ya taimake ka cewa ka natsu kuma ka yi abin da ya kamata, za ka ga tun ba a je ko ina ba mutane suna kallo, kuma kana iya jan hankalinsu cewa su zan kima subscribe, saboda yana da wahala duk wanda ya subscribe kaga ya zo kuma ya cire subscribe nashi. So wannan adadin subscribe ɗin kamar da ne bayani da farko akalla ya kai kimanin mutum 1000, sannan kuma ya zamanto awowin da aka yi amfani su a cikin wata 12 na kallo sun kai kimanin 4. To wannan ka kai matakin da za ka je ka shiga settings. Idan ka shiga settings tun daga manage videos za ka je monetize, za su nuna ma ga partner program, ka je ka danna shi ka yi starting nashi, sai kuma ka zo nan Google AdSense ɗin da ne magana yana da muhimmanci sosai. Sai ka zo ka bai in can daman kana da Google AdSense kawai za ka haɗa shi ne da ainihin kafar ta YouTube. To Malam Biliya, na'am. Wancan mako ka ɗauko bayani yadda ake buɗe ita kafar ma YouTube ɗin, inda ka ce idan mutum ya samu Google account ɗin shi zai danna ina ya sa sunan shi da sauransu. To wannan abu yana daga cikin tambayoyin da mutane suke yi, yadda ma ake buɗe kafar. A takaice cikin minti ɗaya akwai bayanin da za ka yi mana da ake buɗe kafar ta YouTube ɗin? Kamar bayanin da ni na ce a lokacin da ka buɗe Google naka, mun yi bayani a baya cewa duk yawancin wayoyin Android za ka ga suna zuwa da ainihin ita wannan manhaja ta Gmail, wadda wani za ka ga an sa mata mail. Kana shigarta za ka yi creating wato Gmail naka, da zaran ka yi creating Gmail naka kuma za ka ga cewa wayoyin zamani na Android suna zuwa da ita kanta manhajar ta YouTube. In a ɗauka ma wayar ka bata da, to kana iya zuwa inda ake saukar da manhajoji wato Play Store, wanda shi ma ba zai aiki ba sai kana da Gmail. So Gmail shi ne mafi ingancin yanzu ya zama to da zaran kana da Gmail, kana da shi ka yi creating email naka da password. Mu ɗauka Bilyaminu.lbrahim ne ko in ce Bilyaminu.dagaji@gmail.com shi ne buɗa. So wannan shine email din naka. So password kuma mukullin shiga ne wanda kai ɗaya ake so ka sani, gada ka ba kowa, gada ka bari wani ya sani, dan in wani ya sani to zai iya amfani da shi. To da ka je YouTube din za su ga ka nuna ma inda za sign in, kana buɗe wurin sign in wato login kenan. Za su ce ma to ka sa Gmail naka, ko ka hada shi da Gmail naka, tun da can daman ka buɗe Gmail. To kana cewa a hada da Gmail automatically ba bukatan ma sai ka sa email naka ko ka sa password. Ita YouTube za ta je kawai ta yi amfani da na'urorin su ta tsakulo Gmail naka da password naka sai ta buɗa ma da shi. Tana buɗawa za ka ga cewa ta hitar da hotonka ko sunanka ko email naka. Wato da kaga sunanka ya hito ko Gmail naka ya hito, to lalle channel ɗinka ta riga ta buɗe. Abin da ɗaya za ka yi shine sai ka je inda ake ce ma menu, wato wurin saukar da bayanai, sai ka shiga, za ka ga channel ɗinka, ka shige ta, za ka ga inda za ka upload videos, ka ɗora videos naka. To ya zama to first kafin ka ɗora videos sai ka riga ka ɗauki video ɗinka.
tana kan wayar ka ko kana dauka to ka san inda ka aje ta zaka je ka dauko sai ka saka. To malam Bila, saboda lokaci anan zamu da aya a wannan mako, wani mako idan Allah ya kai mu da ikon Allah zamu dora da wannan shiri da fatar Allah ya saka da alkhairi bisa ga bayanin da aka yi ma al'umma a wannan mako. Mai saurare karka ana maka karshen shirin na wato zamani abokin tafiya matasa a yanar gizo na wannan mako. A madadin malam Bilyaminu Ibrahim Dagaji Gusau, malamin da muke zanta ta da shi a kowane mako yana yi al'umma bayani, kuma ma'aikaci a hukumar kimiyyar fasahar zamani ta Najeriya. A madadin hukumar rediyo Najeriya Pride FM Gusau, sai ni da na shirya shirin ko ni da gabatar da shirin Nasiru Musa Adafka ke cewa mu haɗa wani mako. Wassalamu alaikum. Tare da Nasiru Musa Adafka yanzu kuma lokaci ne da za su